shaye-shaye bai da kyawu ku fahimta ku gane manufata. Zaman duniya da daɗi idan baka sawa kanka kunci ba, wani gargaɗi muke yi maku al'ummar cikin ƙasata. Shaye-shaye bai da kyawu ku fahimta ku gane ƙorafina. Zaman duniya da daɗi idan baka sawa ranka kunci ba, wani gargaɗi muke yi muku al'ummar cikin ƙasata. Ya sarki huwallazina wanda yau dare da rana, kullum yana ta roƙon ka dafa min al'amarina. Ka ƙaro dubin salati ga manzo ɗaha mai gidana, ka sassaita lammarina jawabi zan wa 'yan ƙasata. Shaye-shaye bai da kyawu ku fahimta ku gane ƙorafina. Zaman duniya da daɗi idan baka samu ranka kunci ba, wani gargaɗi muke yi muku al'ummar cikin ƙasata. Allah ta shaye-shaye na gurɓata 'yan ƙasata, ya sanya kamanta komi jahilci ya zama cuta. Mata maza nasiha nake yi kun ji manufata, shaye-shaye ke sakawa kamanta uwa ka canza suna. Shaye-shaye bai da kyawu ku fahimta ku gane ƙorafina. Zaman duniya da daɗi idan baka samu ranka kunci ba, wani gargaɗi muke yi muku al'ummar cikin ƙasata. Illa ta shaye-shaye yana janyo zubar mutunci, ya sanya ka daga baya ka zo kana ta kunci. Shi ne silan na dama mai sawa a yau butulci, yake ina kiran ku al'umma maza da mata. Shaye-shaye bai da kyawu ku fahimta ku gane ƙorafina. Zaman duniya da daɗi idan baka samu ranka kunci ba, wani gargaɗi muke yi muku al'ummar cikin ƙasata. Shaye-shaye na saka hankali ya guje da duk tunani, daga inda ka yi mutuncin ka ya ruguje ka samu rauni. A ɓangaren ibada ga ilimin ka yayi rauni, kuma ga fushin iyaye daga baya ya zo ya saka kuka. Shaye-shaye bai da kyawu ku fahimta ku gane ƙorafina. Zaman duniya da daɗi idan baka samu ranka kunci ba, wani gargaɗi muke yi muku al'ummar cikin ƙasata. Addinin mu yau yayi kira da mu daina shaye-shaye, Qur'ani hadisi sun yi hani da shaye-shaye, sannan ɓangaren hukuma sun yi hani da shaye-shaye. Mai shaye-shaye duba cuta ce kake zubawa. Shaye-shaye bai da kyawu ku fahimta ku gane ƙorafina. Zaman duniya da daɗi idan baka samu ranka kunci ba, wani gargaɗi muke yi muku al'ummar cikin ƙasata. Ni na kira ga mata maza yara haɗa da manya, shasha yana da illa yana sawa aka wuce hanya. Wasu hauka suke yi duk sanadi ne na ƙwaya, ya rabbi kaliki na ƙara tsari ga shaye-shaye. Shaye-shaye bai da kyawu ku fahimta ku gane ƙorafina. Zaman duniya da daɗi idan baka samu ranka kunci ba, wani gargaɗi muke yi muku al'ummar cikin ƙasata. Shaye-shaye bai da kyawu ku fahimta ku gane manufata. Zaman duniya da daɗi idan baka sawa kanka kunci ba, wani gargaɗi muke yi maku al'ummar cikin ƙasata.